billahi allazi ba kai sa ba idan na hakura mai tafi ne dawo duniya ai ba zai dawo ba dan Allah ka taimaka kai hakuri idan na hakura aka ce ka hakuri ba zan hakura ba me yasa ka ture ni no dan gurfa me yasa ka ture ni wa billahi allazi ba zan hakura ba ai wallahi sai ka hakura ai idan mutanen duniya za su tsaya su ban hakuri ba zan hakura ba jama'a me hakuri jama'a in jama'a Muhammadu Rasulullahi gurgu kai hakuri wala sai me yasa ka ture ni me yasa ka ture ni Jadi na unggar da ko mari tahu pinggir-pinggir. nan ba wanda wace ba idan na hakura idan na hakura Ina do gurgu. Gurgu. Kaga. Allah ka taimaka ka hakuri. yanzu ka samu da dai Gurgu. Aba gurgu. ba zan hakura Jama'a. ba wata jama'a nan Gurgu. ba zan hakura Gurgu da Allah a taimaka ya hakuri. ai ba an dauki ce ma ba iya tura zan ba Ina gurgu. ba zan hakura ba Gurgu a taimaka ya hakuri. Ai hakuri gurgu dan girman Allah ka hakuri. Kai wa ka kanka na 45 ka hakuri. Dan girman Muhammad Rasulullahi ka taimaka ka hakuri. Ya ba. Ba zan hakura ba. Ka hakuri ka kama ni. Suka ce wani gori. yake faruwa yake faruwa Allah ya idan na hakura kai ai kai ba ai hakuri idan ba wala tura da bai ba Allah ya baka tura da bai me ya baka ba zan hakura ba Allah ya baka ba zan hakura ba me yasa ture ni Wayale. ba zan hakura ba kai sulhu za a yi sulhu masala ce sulhu ne ba zan hakura ba ba zan hakura ba Allah ka hakuri. Aba gurgu. idan na hakura yaro ne kuma san yayi yaro ne kai hakuri duk wani dan magare na garin nan duk wani dan magare hakuri yake ba ya sani ya sa hakuri idan na hakura idan ba zan hakura ba idan ba zan hakura ba yanzu ana ba zan hakura ba a matsayin kuyawa kuyawa za mu sulhu akan abin da ya faru sai zan hakura za mu sulhu ka tsaya gani me yasa ki ne shi kuma ma yanzu maganar da za a yi gaki kan shi ba ya shi ya hakura No, why not? ba zan hakura ba Ya zan hakuri. Kike nan ma, kike nan ma. a ga ba muna ba ka abu Gashi nan. Gashi nan. na hakura wani lalata na hakura amma dai a bani kunnuwa na na hakura bayan kunnan da suke jikin ka ka ji su ga su nan sanu Allah ya sauka na hakura Allah ya sauka Allah ya sauka Kada buge gini.